Kar ku manta ku danna subscribe domin kawo muku shirye-shiryen wannan tasha mai albarka. To na farko idan mutum zai fara neman aure ana ba shi shawarwari guda 5. Na farko ya yi istikhara, sannan ya yi istishara, sannan ya yi tafabbut. Al-istikhara shi ne kai sallah raka'a 2 ka karanta wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na salatul istikhara, Allahumma astakhiruka bi ilmika zuwa karshe ka ba Allah zabi. Sannan na biyu as istishara, ka nemi ƙwararru su baka shawara, so nake ne aure irin mace ya kamata in aura, wani shi ake kira istishara. Wannan tsakaninka da mutum ne, istikhara kuma tsakaninka da Allah. At-tathabbur kuma shine ka ai gaggawa, ka ai sauri, a tsaya tukunna a bincika mai addini za a aura, mai tarbiyya, yar asali, nutsatsiya, mai hankali, tunda dai mata ce wacce kake son ka zauna da ita har abada. To kaga dole duk matsalar da kake jin za ta faru a yi kokari a kauce mata, abinda ba a sani ba kuma ya addu'a akai. Da na aje ai gwajin lafiya, domin akwai ciwuka, wasu abin ma ba ciwuka bane amma dai zai iya haifar da rashin lafiya, kamar genotype din nan. Ka gani wani SA ne ita ma SA ne, ko shi AS ne ita SS. To kaga za a iya samun wato mai sikila ko kariya da sauransu. To wannan yasa ake son a duba a tabbata cewa haɗin da za a yi din ba haɗi bane da za a zo a samu matsala. Sannan irin su kuma gonorrhea din nan, irin su hepatitis B, irin su HIV din nan ko sida, ya kamata a je a tabbata cewa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce firra minal majzumi firaraka minal asadi, ka guji mai kuturta yadda kake gudun zaki. Wato saboda ciwo ne da ake dauka, da haka sai aka kiyasta shi da wannan. Haka nan akwai wani irin ciwo da yake kama raƙuma, sai Annabi ya ce wanda suka kamu da wannan ciwon a ware su, kada a kora marasa ciwo cikin masu ciwo, ko a kora masu ciwo cikin marasa ciwo, saboda kar su dauka. To kaga ashe kenan za a iya zuwa a yi gwajin lafiya. Sannan kuma ya ce in ana ciwo kakka shiga, in ana ciwo a gari ana annoba ko ana kwalara kakka shiga. Sannan kuma in kana ciki kakka fita. Me yasa aka ce kakka shiga? Ai don kakka dauka ne. Me yasa aka ce kakka fita? Don kakka yada ne. Ashe da daukan cuta da yada ta duka musulunci bai amince ba. Da haka sai mutum ya sa ya bincike, ya nemi ƙwararru su ba shi shawara, sannan kuma ya hada da addu'a, kuma ya taka tsantsan, sannan kuma a je a yi gwajin lafiya. Masha Allah. Har yanzu dai a game da batun auren a karmukalla, Fatima daga gadon Kaya a Kano ta ce menene matsayin iyayen da suke hana 'ya'yansu yin aure, su ce sai sun gama karatu, alhali kuma su 'ya'yan suna son yin auren. Dama ana son yin aure mana, amma hikimar da ta sa iyaye suke cewa a yi karatu saboda abubuwa guda 3. Na farko, idan kika yi karatu kuma kika yi aure, to mafi yawa za ki samu zaman auren ya fi daɗi idan kina da ilimi. Za ki taimaka wa mijinki, za ki taimaka wa kanki, kuma za ki taimaka wa 'ya'yan da za ki haifa. Sannan na biyu, aure yana iya mutuwa ko miji ya mutu. Idan aure ya mutu, kaga mace bata iya komai ba a duniya, za ta zo tana neman sana'a da za ta rike kanta kafin wani mijin ya fito. Tunda mu yanzu bamu iya tausayawa zawarawa ba, bamu iya tausayawa mace in ka sake ta inda hali ka taimaka mata kafin ta samu wani mijin ba. To kaga wannan zai iya zama wata kofa da za ta iya fada cikin matsala. Amma in tana da ilimin ta, kaga ko sana'a koyarwa ta samu, ko ita ta bude a gidanta tana koyarwa, ko da 'yan yara take koyarwa, za ta dinga dan samun abin da za ta rike mutuncinta. Sannan kuma kaga mace idan tana da ilimi, shi kansa daraja ne a gare ta, da kuma kima, yadda za ta yi wasu abubuwa cikin sauki da kuma gane su cikin sauki. To wannan dalilin shine dalilin da yasa iyaye suke cewa ai aure, ai karatu kafin ai aure. Tamamu abin da muke cewa, in har mace tana bukatar auren kuma ta kai shekarun auren kuma ta kai yanayin auren, to a hada guda biyu, da auren da karatu. A hada auren da karatun. Wanda zai aure ta sai a yi masa bayani, to kai yarinyar nan kaga tana da kwakwalwa, tana da kokari, kuma tana ganewa. Da haka muna ba da shawara akan za ka aure ta, amma kuma za ta yi karatu. In ka amince ai aure, in baka amince ba shikenan. Kuma abin da yasa muke gudun wataran cewa ai ta karatun a yin auren, shekaru suna wa mace nisa. Sannan mu ko mutanen mu har yanzu kansu bai waye bisa auren mace mai shekaru ba. Duk mace da ta kai shekara 40 sai mutum ya ga kamar ta riga ta makara, ko lokaci ya kure, ko yake aurenta. An fi son a aure yarinya shakab.
ba a son auren mai shekaru. Wasu kuma suna ga har yanzu mace mai ilimi da yawa ba ta sarrafuwa, saboda in ta karatu da yawa raina miji take yi. Wasu haka suke cewa, kuma ba dole bane hakan ta faru, duk da sana faruwa a wasu guraren. To ya kamata a haɗa karatun da auren, don kowanne yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci mace ta yi aure, tana bukata kar ta je ta shiga lalata da badala. Kuma yana bukatar ta yi ilimi, saboda ilimi ga mata jari ne babba ga al'umma. A ce mata suna yin ilimi mai zurfi kuma suna ba da gudunmuwarsu wajen gina al'umma. Yau ko mu taru ga mu da yawa, amma ko masu ilimi a cikin mu kaɗan ne, a zo ana bukatar yin wani abubuwa a ce ba wanda zai iya. Wannan matsala ne. Haka.